Me faru haka? Zaɓi dala ba ka ga bireci a nan ba? Mutum bireci a nan gudu. Of course. Bireci a nan gudu? Yanzu na ajiye kafin na daga waya na dawo an ɗauke. Bireci nake gaya ma, bireci a nan gurin. Okay, Bakaji. Okay. Are you a thief? Of course. Mahmud? Adam siya. Lafiya kuma kamar ranka ba ta nake gani ba. Ka bari kawai. Yanzu ne fa an kira ni fa kafin ne receiving call. Na shiga na fito just doctor ya ban bread. Ka gane? Sai ne dropping din shi a nan gurin. Ka gane ai. So kafin na je na dawo an kira ni kafin na shiga na fito na zo na ga ba bread ne. Inna lillahi. Lafiya fa? Lafiya to gashi na zo ba bread. Da wani problem ne akan biredin kamar ka da ma kan kai sai biredi bai wuce 100 naira ba kuma. Ba 100 naira bane da bane ba fa. Me ke? Kwata ni ba ma magana 100 naira nake ga maka. So ma din nan ma na tambaye shi baya ji. I think he's deep. Nake tunanin kulma ne kuma ka gane? Ba da kai muke babba muna magana mu kai da baka ji na ruwanka da mu ka gane ba? Ina jin ka. Na so na ajiye bread duk so ne ban yace aje can nesa fa a tona rami. Ka san dalili da yasa za a tona rami? Bread na asali ba akwai last week ba na kira ka ba na ga ma akwai wani patient ba to ai da aka auna Ebola virus na shi shine aka ce in je in jefar da bread nan to Allah ya ba wani bane to ai shine ni ma tani da nake yi kenan shine babba wallahi abin ya dame ni sosai me wannan shi kuma hankalin sai aka yi wani zanzare ya dauke mana a nan wajen okay man nake wanda ba kurma bane da kuma ka ga bread ma fa wallahi ya ci ya cuci kansa wallahi ya ci me faru haka ni kana da hankali kuwa me faru haka ka kai bari me faru haka wallahi wani hatsari ne na hadu da garin kwadai na abinda bawo shi ya faɗa wai kuda a garin kwadai akan mutu ni yunwa da nan na je na samu biredi a asibiti ina jiran wani ya fito kawai daga ganin biredin nan na ya ga na kama tika kamar amin wahayanci ashe abun nan da wannan akwai shegen wani abun wani Ebola na ga ka ja bafa to nan kana nufi gudu na za ka yi ne ina da wani ya bayan nan to ai ko na ji da hede mu mutu tare Ebola Allah ya dauki ne mana Allah na shiga uku Allah ya sa ba Ebola nan bane wallahi ko kai be dubun dare ne wallahi sai na kira ya ji kenan gaba ɗaya ne mutu na lalace kowa ya gani kamar farar kura sai gudu na fi sabilin ne wannan da me ya kama shi kenan yanzu gaba ɗaya shi kenan dai nan gaba ma kawai ɗakin ciyawa zan yi dauna da kuwa kusa gudu na yake shi kenan gaba ɗaya na mutu na lalace wayo Allah na shiga aku wayo Allah ni ba abin da asibitin tona asirin kai idan ta auna ni kuma shi kenan a ta terere a gari ai wani haɗu da hegiyan kuma ga da ni gwanin zagin ma'aikatan asibiti kuma in ce musu in na ga zuwa gari na duniya na son kiran barka